Cikar Burina, littafi na takwas, alhamdulillah. To, kamar yadda dai kuka ji gamu a cikin littafin Cikar Burina kashi na takwas din. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba har yau dai daga taskar dan Hamza kuma littafin Ruqayyat Ibrahim ga wata. To, kafin dai in wuce cikin labarin din, tunatarwarmu ta yau dai zan yi tunatarwa ne akan abubuwa guda uku. Na bala'i da dan adam yake haduwa da su a kowace rana amma kuma ya kasa hankalta da hakan. Na farko, bala'i na farko da dan adam ke haduwa da shi, shekarunsa suna raguwa amma baya tuhumar kansa akan hakan. Idan kudinsa suka ragu kuma zai tuhumi kansa ta yaya aka yi suka ragu bayan kudi yana dawowa amma shekaru fa ba su dawowa. Wannan bala'i na farko kenan. Bala'i na biyu kuma shine dan adam kullun yana cikin cin arzikin Allah. In halal ya ci za a tambaye shi, in ma haram ya ci za a masa azaba akai. Bai san karshen hisabin sa me zai kasance masa ba. Na uku kuma da dan adam ke haduwa da bala'i na uku, kullum yana kusantar lahira ne, yana kara nisantar duniya amma duk da haka baya damuwa da hakan. Kuma ba tare da ya damu da lahiran ba kamar yadda ya damu da duniya. Bayan kuma bai san makomarsa a lahiran ba, aljanna ce ko kuma wuta ce? Wannan shine dan takaitaccen tunatarwarmu na wannan lokaci. Don haka a madadin al'ummar taskar dan Hamza da kuma anti Ruqayyat Ibrahim ga wata da ta rubuto mana wannan littafi mai taken Cikar Burina, sai dai ni ma dan Hamza in ce Allah ya cika mana burikanmu baki daya. Ai sauraro lafiya. To ka sani ba zai taba yiwuwa ba. A yanzu kan idan ka ce min za ka min, sai dai in mu da ku ne. Don ba zai yiwu a da ka da kin kuma yanzu ma da yara na ka da kin ba. Wannan lokacin ya wuce. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan ya sake harzuka ne ya kai mata duka ta tare. Cikin shin mata ya kai mata naushi a cikin ta wadda ta je shi matuka ta dace wajen tare da ihu. Allah ya isa tsakanina da kai azzalumi sinan nemo gobabban magana. Abinci kuma a gidan nan daga yau an daina baka kenan. Idan ka matsu ka fita ka nemo ka kawo a dafa maka. Dama namiji ne aka sani da nemowa ya kawo abincin gida. Aisha da take jin su tunda suka fara ta fito daga banɗaki da gudu kenan. Hankalinta ya tashi rabon da iyayenta sai faɗa dukansu har sun manta sun kwana biyu. Suna tunani har da murnansu yanzu an daina. Ya daga hannu zai kai mata wani naushin. Aisha ta shiga tsakaninsu da sauri naushi ya same ta a wuya. Ihu ta sa iya karfinta tare da zubewa ƙasa. Kullu ta manta da zafin naushin da ya mata. Ta yi kanta da sauri. Hajju da wasu daga cikin matan gida suka shigo da gudu. Kuka Hajju ta shigo da shi daga waje tana jin ihunsu saboda takaici ne ya hana ta zuwa. Duka kan Aisha suka nufa a kidime suna zuwa ɗakin. Aka shigar da ita can cikin ɗaki suka kwantar da ita. Malam Kabiru ya ce, to munafukai uwan gulma, menene ya shigo da ku ɗakin nan? Ku fita daga nan ku ba mutane waje. Munafukan banza, munafukan wofi, za ku fita ko sai na ci ubanku na muku kafa? Sumayya ta ce, to kar ka kuskura kuma ka ce za ka kawo mana wani zancen banza. Ni kana taɓa ni ka san mijina sarai yana daidai da zamaninka. ‘Yan sanda ne za su zo su kama ka. Dama Sumayya ita ce mara kunyansu. Malam Kabiru ya ce, to uban me ya kawo ki ɗakina? Idan na da ke kina da ki banza saboda munafurci ne ya kawo ki har nan mara kunya. Saki ta ja haɗe da cewar an shigo dole mu zo mu ga abin da ake. Tunda kai ka ce baka da baka san ka girma ba, ka daina yin abin faɗa in baka son kallo. An ta fice tana gungumi. Saki ya ja haɗe da zage-zage bai bar kowa ba. Kulu ta yarinyar ta take ba ta Malam Kabiru ba har ya gaji dan kanshi. Ya kunshi yunwan shi ya fita da shi. Aisha ido ya yi sauki sosai, sai dai wuyanta nan ne ya rike mata matuƙa. Babu halin juyawa, kullun kullu tana hada mata da ruwan zafi ta matse shi haɗe da shafa mata man zafi. Hajju sai ke fita da kunu da alale da yamma. Gashi sun koma makaranta har an fara registration bata maleka ba. Addu'an ta Aisha ta warware kafin time din gama registration. Kamila ta je makaranta ran da aka koma bata ga Hajju ba. Makarantar bai mata daɗi ba. Gashi Hajju ba waya ne da ita ba, bare kuma ta tuntube ta. Gashi bata taɓa karɓan wani namban wani wadda za ta iya samunta da shi ba. Wasa-wasa har aka yi sati guda da koma makaranta ba ita ba labarinta. Kamila ta gaji da makarantar baki ɗaya, ba ta jin daɗin shi kwata-kwata.
muddin babu Hajju tana ga za ta iya hakura bayan Hajju babu wacce take hulɗa da ita a makarantar ta yanke shawara idan Hajju ba za ta zo ran Monday ba za ta nemo ta idan kuma bata san inda take ba za ta hakura to mata ina za ta nemo ta dan ta san layin su tunda kusan a bakin layin din take sauke ta idan ta zo in ta dawo da ita da motar ta so amma ai bata san a ina take a wannan layin ba da yamma Hajju na wajen alalinta ba zato ba tsammani kawai sai ga Habib a gabanta nan ta ji gabanta wani mugun faduwa da karfi ita kanta ba za ta ce ga dalili ba fiskan shi ba yabo ba fallasa yake mata murmushi jikinta na kirma ji take kamar ta rungume shi Habibi ta yi magana a hankali ta bi shi da idanu ya nemi waje ya zauna sai da ta gama ya taya ta tattara kaya suka tafi gida ba komai bai ce mata komai ba sai murmushin da suke waje wannan su Habibu ya ƙara kyau sosai da girma sai dai ya danyi baki yana shigowa gidan ya kaure da murna har ya durkusa har kasa ya gaishe da kulu ta amsa mishi sama-sama ko a jikin shi ya wuce ɗakin su da magariba Habibu ya daga labulin ya leka ɗakin kulu dama da sallama ya shiga da katon leda a hannun shi ya faki idon jama'ar wurin ya shige a sanye ya ajiye ledan hannun shi ya durkusa gaishe da Malam Kabiru ya amsa da sakin murya me muka samu ne Habibullah me ko in ga tsarabar da aka kawo mana babu musu Habibi me ka mishi leran hannu bibbiyu ya bude garin rogo ne da manja da doya to masha Allah mun gode sosai Allah ƙara bude kulu ta firi gile da ta mika sai kaga Habibu doki kanka ka fita da shi ba ma bukata Malam Kabiru ya ce kulu kin ce fa baki ji ta ya zaki ce ba a bukata je ka Habibu mun gode sosai Habibu ya sun koyar da kai kasa ya ce amma umma na same ku lafiya lafiya kaman dai inda ka gani dan Allah malan ka dauki kanka ka fita ba zan iya da masifar uwarka ba bana son masifa da muwan gaba na ya ishe ni Malam Kabiru ya ce bana son iskancin banza fita ya zaki zo kina wa mutane irin wannan a kawo abu zaki zo ki wani shurewa me muka dafa a gidan da zaki ce ba mu so je ka abin ka an gode kulu kuwa ta amsa da cewar wani irin magana ne malan da zaka ce me aka dafa ban yi girki bane ko kuwa shi yake ciyar da mu a gidan nan da can ni bana son wannan rawan kayan tsiya Hajju ta rasa me ke mata dadi kaman za ta fashe da kuka ba uwarta ba ba ubanta ba duk sun kofsa mata cikin tashin hankali da takaici Malam Kabiru ya tattara kaya ya rike bayan ya ce dole ba zai yi ba in ke baki so ai ne ina so takaitacce kenan cikin littafin Cikar Burina kashi na 8 Allah sarki wannan kenan jiki a sanye Habibi me ke ce umma ya mai jikin bata amsa mishi ba ya fita daga ɗakin ya leka uwar ɗaki ko zai hango Hajju Habibi da Hajju bayan sun fita sun hadu sun kai minti 5 a waje babu wanda ya ce da dan uwan shi ko kala kallon juna suke tamkar waɗanda suka shekara ba su hadu ba da alama kowa da tunanin da yake yi Habib ne ya nisa ya ce Hazara yanzu haka rayuwan kuma ta koma muku na yi matukar tsorata da abin da idanuna ya gane mini wato abin ya gagara har ya kai ga fidda abinci talle a bakin layi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rayuwa ta amsa mishi da amin inda suka ci gaba da hira sai ci gaba da cewa Aisha ne take fidda abincin tsautsayi ne ya same ta shi yasa nake fitarwa ajiyar zuciya ya ce babu damuwa ai Allah ya kyauta ban so haka ba kam ban so kowa ya kalla mini matata cikin sauki da araha ba da yake babu yanda ni ma zan yi ba ni da karfin hakan ne za mu yi hakuri mu ci gaba da addu'a mu ga yadda Allah zai yi da mu Hajju ta amsa da cizon labanta ta ce Habibi kenan kaga yanda ka ƙara kyau kuwa ka fito a babban mutuncin ka ya ƙara fitowa sosai anya kuwa nan gaba idan muka yi kuɗi ina ga sai dai in na rika boye ka a hijabi in ba haka ba ko wata rana ina ga da bindiga yan mata za su zo min fashin ka har gida murmushi yayi tare da cewar kyakkyawa ta kenan baki ga kin da kika ƙara ba ne kin mini wayo ne kawai kika riga ne faɗa sai dai ban san me yake damun ki ba gabaki ɗaya kin rame aikin ne miki yawa kika rame haka ko kuma menene Habibi na yi misin naka somos ne kawai ko misin naka ma ya isa sani in rame kullum idan na kwanta bacci sai na yi imagination na rayuwar mu after marriage ina shirya mana wani irin clean love ne da zamu gabatar wadda baka taba tsammani ba Habibi rayuwa zamu yi mai ban sha'awa ina tsara mana yadda zaman mu zai kasance
zan matukar ziyar da kai dadi zan mayar da kai small baby ne zan shagobar da kai in ziyar da kai dadi mara misaltuwa habib ina son ka sosai ina son ka son ka kullun karuwa da ninkuwa yake a zuciyata ajiyar zuciya yace hajjo na Allah ya cika mana burin mu zaki matukar sha mamaki zan shayar da ke tsantsar madaran soyayya da na tanadar miki ni da ke ban ma san wa zai sha gaban wani bojan kula da dan uwan shi amma lokaci zai gwada mana soyayya suke sosai a wannan dare hajjo ta tire kunya ne ta gwada mishi soyayya ba kadan ba ta bayyana mishi sirrin zuciyar ta yadda take son shi inda ya mika mata ledan dake hannun shi yace tsare banki ne wannan ki hakuri da shi ki ma ne zai ba yawa hannu bibbiyu ta karba hade da masa godiya tare suka yi hanyar gida daga nan suka shiga gida daga soron gidan ya rike hannunta tare da juyowa ta kalle shi ki kula min da kanki kamo hannunta da yayi ne yasa ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi da bata taba tsintar kanta a jiki ba bata san lokacin da ta ji wani yanayi tamkar mayan karfe ne ke jawo ta kawai ta fada kirjin shi hade da rungumar junan su da karfi tare da zaro ido saboda this is the first time da Habib ya taba rike hannunta ma kenan ko da wasa bai taba hakan bai taba hada su ba kanta ankara kawai ta ziyari ko abanta hade da dago kanta bisa mamaki ta ziyazura harshen shi cikin bakinta kara zaro ido tayi ta ci gaba da kallon shi cikin tsananin mamaki yayi mugun bata mamaki ba kadan ba given her the surprise of her life ba su dade da tsayuwa a sorun ba kawai ya ci gaba da shan bakinta cikin wani irin salo na jan hankali hade da kamo libban sama da na kasa yana tsotsa kamar mai tsotsan minti tunda hajjo take a rayuwar ta bata taba shiga irin wannan yanayi ba zai tai ga baki daya jikinta ya mutu yana wani irin rawa tsigar jikinta na tashi sai wani saukan numfashi da take hade da saukan wani abu mai dumi da take ji daga private part dinta ita kanta ba za ta ce menene ba yanayin da take ciki ya sauya ba za ta iya cewa ga yanayin da ta shiga ba a matsayin ta na mai kokarin zamowa likita ita dai ta san lalle kam tana da matukar karfin sha'awa sai dai bata taba ji ba saboda damuwan da ke gabanta ya fi karfinta sai da ya kai tsawon lokaci ya sha bakinta san ran shi kafin ya sake ta tafiya ta yi ta baya tamkar za ta fadi ya sa hannu ya taro ta riko waist dinta ya tare da jawo ta jikin shi ta kasa koda kwakwaran motsi ita dai tana nan ne bata san yanayin da take ciki ba ta kai minti biyu a haka kafin ya kyale ta sai da ya tabbatar ta dawo hayyacinta cikin nutsuwan ta ya tsayi da ita da kyau ya sake ta ya wuce gaba ya tafiyarsa ta fi minti uku tana tsaye a soron nan tana mai da numfashi kafin ta daidaita numfashinta hade da tafiyarta ta shige daki da sallama muryar ta a dishe ummanta ta bi ta da kallon tuhuma kin hada ido da uwar nata tayi ta kiya da ma su hada ido asirinta zai iya tonuwa kulu tana da sa tana ta saka ido sosai akan yayanta bata wasa da lamarin su koda na minti guda ne bayan ta shige daki ta tsaya gaban madubi tana kallon bakinta da harshenta sai lashe libbanta take yi hade da rufe idonta bata san lokacin da wani murmushi ya zo su bute mata ba ta fara kallon abin da ya faru tsakanin su yanzu dariya ta yi hade da girgiza kai ta bude ledan da ta shigo da shi kwalin waya ne Nokia ta fara cirowa hijabai ne guda uku masu matukar kyau dogaye irin wanda take sakawa da glass guda biyu sai takalmi masu tudu da jaka guda biyu sai kuma turare roll on wayan ta bude ta ga an yi caji har da sim card an saka a cikin murmushi ta hade da rungume kayan na kamila kuwa a gefenta bayan an gama lecture hankalinta baya wajen tana fita ne ta tada motanta sai bakin layin su hajjo mutane ta hango a bakin wani shago ta sauke gilashin motanta suka gaisa duk suka amsa mata Allah dai ya sa Hajara Kabir da Allah Hajara Kabir nake nema ko akwai wanda ya santa tana makaranta a University of Jos ta musu kwatancin hajjo yar wannan layin ce kar ki bata bakinki mana yar uwa mun gane ta ai Hajara Kabir a nan layin ba wanda bai santa ba ya dafa Habib ya ce to sai ka raka ta ko tunda wajen mutumiyar ka ta zo babu musu Habib mai ke ya karisa wajen motan ya ce Hajiya ke ce Kamila kawar Hajjo ta makaranta murmushi ta yi ta ce ni ce kuwa me yiwuwa kai dan uwanta ne murmushi ya ce idan kika tambaye ta menene matsayin Habib a wajen ta zaki sani oh sorry idan dai Habib ne na sani na tsaye da ke akan layi me zai hana ba za mu karisa daga ciki ba sai ki fakin a gefe ta danyi din
Sani mi waje ta gyara fakin na motar ta sauko suka gangara da kafa tunda suka shiga layin take cike da mamaki hadi da kalle kalle a wannan layin take a iya rayuwarta bata taba tunani akwai unguwa irin wannan a cikin garin Jos inda mutane suke rayuwa ba abin mamaki take har da kawanta Hajara wacce bata taba nuna mata wani irin yanayi da zai nuna mata daga wannan kazamin unguwan kuma kazamin local government din take ba bata ma kara kazamin local unguwan take ba bata kara mamaki ba sai san da taga sun shigo lungun gidan wani katon kwata da ta gani a gefe zarnin da ke tashi kuwa sai da ta ji wani irin yanayi tamkar za ta yi amai kan ta tsallaka ma sai da ta juya ta sake kallon kwatan da ta tsallaka zuciyarta ya fara tashi Habib na gaba tana biye da shi suka shiga gidan da sallama Hajja tana sunkuye a cikin kitchen tana hura wuta da baki tunda ta fara aiki yau ita ce bata wani samun nutsuwa ba ta jike sharkafa hayaki ne ya turne ya kitchen din bata ganin komai hawaye yake tashi ta fara tari Habib ya gaishe da kulu amma babu yabo babu fallasa ta amsa yace umma Hajja tana nan ne kawarta ce wannan daga makaranta ta zo kulu tace kar dai a ce ke ce Kamila wadda kullum sai ta bani labarin ki murmushi ta tace ni ce umma ina wuni hade da sun kwar da kai kasa ta gaishe ta amsa mata da sakin fuska ta bude murya ta kwalawa Hajja kira ki fito daga kitchen nan tun da zan nake miki magana ki fito daga kitchen nan hayakin nan yayi yawa tun da wutan ya ki kamawa kin ki fitowa ki bari a sayo wani itin kinki ki fito to kin yi bakuwa fitowa ta yi daga kitchen hade da murza idanunta da suka yi ja saboda hayaki ta yi ido biyu da Kamila hade da zaro idanunta domin tabbatarwa ba gizo take mata ba Kamila ta yi ta kira ta da karfi hade da ihu ya kika ga ya akai kika gane gidan mu mu je daga daki bismillah ta yi magana fuska da fara'a a fuskan ta suka shige daki Hajjo karisawa suka yi ta shimfiɗa mata wata taburma da ta gama tsufa har ta fara karyewa ma suka zauna suka gaisa Kamila ta ce an yi resumen a school tun last week na je ki shiru gashi ke baki da waya bare a je ki ko lafiya yau dai na yi wa kaina alƙawarin zan nemo duk inda gidan ku yake muddin ban ganki ba kuma to ba zan koma school din nan ba ne ma gashi kuma na zo na ganki da fatan dai lafiya ta nisa ta ce ina kuwa lafiya Kamila kanwa ta ce tsautsaye ya same ta malamin su ya rike ta a ido ga wuyanta ma ya rike ba ta iya juyawa naga aiki zai wa ummanmu yawa ne yasa nake taya ta da fatan Aishan ta ji sauki ina dai fatan ta ji sauki kafin karshen satin nan Kamila ta ce subhanallah to Allah ya sauke yanzu ya jikin nata da sauki ta kwalawa Aisha kira haka ta lallaba ta fito suka gaisa Kamila ta ce an je asibiti ne ba mu je ba idon ne dai kawai muka je mishi asibiti ya kamata a zai a duba ta mai yuwa da matsala ne gobe da safi ki kai ta a duba ta ko ma hoto ne sai a yi mata mu ga me ya matsalar hira suka yi sosai da Kamila ta saki jiki a gidansu ba tare da ta nuna kyama ko tsana ba kulu sai ta kare sakunan nan da alalan da taliyan wannan ta zubo wa Kamila ta kawo mata nata a kwano mai tsafta ta ci sosai hade da santi Hajjo ta ce to shikenan gashi zan fita da abin sayarwa ban san ya zamu yi ba kuma dama ke kenan Aisha ke fitarwa kin ga bata jin dadi dole ni yanzu nake fitarwa Kamila ta kwantar da kai cikin tsananin mamaki ta ce to ina kike kaiwa kenan nan bakin layin nan ne babu nisa to yanzu barin watsarwa zan dawo ta bar Kamila da mamaki har ta wanka ta dawo wata matsiyar a tamfa ta dauko ta saka hade da hijabin ta Kamila ta ce ki kira min ummanku mu gaisa mana umma ta shigo ta zaro 10,000 ta ce umma ga wannan da Allah akai Aisha asibiti gobe a duba ta duk abin da ke damunta sai a fada wa Hajara ta min bayani godiya kulu tai ba kadan ba hade da yaman Kamila addu'o'i Hajja godiya tai maka wannan nata sosai tare suka fita tace to waye kuma Habib ya ce in tambaye ki murmushi tai tace he is my all shi zan aura da yare dan Allah tun muna yara muke tare da shi Kamila ta rausayar da kai tace to Allah ya sa da alkhairi a ciki amma dai da alama Hajara na mugun ji da shi shi yasa ita kam dai samsam kallon farko da ta yi mishi bai mata ba dan haka fahimta da ta yi kawun nata na son shi ne yasa ta tsuke baki suna fita kuwa mallam Kabiru suka tarar da shi a zaune kamar daga sama Hajjo ta ce Kamila ga babana ta matsa kusa da shi ta durgusa ta gaida shi Hajjo ta ce abba
tare muke karatu da ita wajen zaman mu da yace Allah sarki to yayi kyau Allah ya muku albarka ya taimaka ya bada sa'a Mallam Kabiru ne ya magana a zazzabure da sauri Kamila ta bashi 3000 to baba ga wannan sai goro Mallam Kabiru jiki na rawaye miki ya fisgi kudi tamkar za ta ce ta fasa albarka ya rinka sa musu tamkar zai zube musu haka ake so harka da masu arziki ba matsiyata ba haba 3000 yan nan ai ba abin da za a yi ban zan ce miki barama in canza kaya in fita zaka gari ai yau take sallah yau da ya kasa rufe baki duk yanda ya soyo da yana murmushi abu ya gagara yana shiga zauren gida ya sa hannu aljihu ya rufe bakin shi wai duk kokarin shi ma karkulu ta ga yana fara'a ta gane kudi aka bashi ta sa ya bata wani abin yana shiga daki ya ga kulu tana irga kudi hade da murna nata ya fiyewa ya sa zare ido da sauri ya ce ke dai bari kawar hazara sai ta baki kudin nan ko hannu ya sa zai dauka sai sauri ta rike kudi da ke sai dan latan irgawa zan ta yake ki bar wannan lissafi irgawa zan ta yake mallan ka bar shi bana so na riga da na girga ya washe baki ya ce nawa ta baki ban gane nawa ta bani ba wa ita wa kenan karki rena min hankali man kawar hajjo da naga ta fita yanzu mana o ashe kai ma ta baka kenan tunda har ka san ita ta bani kai ma nawa ta baka 1000 ta bani gashi nan ya sa hannu garin zaro 1000 2000 ma suka zubo oho ka ce 1000 ta baka kuma ya akai har uku sauran biyun kuma fa ya harzuka ya ce wai me kika maida ni ne kawai daga ganin kudi a wuri na sai ki sani a gaba da tambaya ina na samu nawa ne mana yanzu ki kara min wani abu a cikin naki domin so nake in zan sayo yar shaddan da zan dinka kinga kaya na duka sun kode kulu ta tabe baki tare da cewar na baka wasa ma kenan kake mala ni kayan nake da su yaushe rabon da nayi sabon dinki a gidan nan idan ka gana canja zani ko nayi dinki to mama na ne ta bani kwance ko kuma kanwata abulle ta turo mini zaro ido yayi ce to in kin isa mutu dole sai kin ban 2000 a kudin nan ko na kwata ko kuma na rike duka goman ma saboda ka ci kamar imani ba kokuwa suka kama yi ya karfin shi idan ka ga yadda suke kokuwa zaka rantse kudin nashi ne a rike kudi ta iya karfin ta haka suka ci gaba da kokuwa tare da cewar ta ce fa kai Aisha asibiti gobe ne yanzu kai ko kunya baka zai ka dubi yarinyar nan a kwance duk ba kai ka jawo mana wannan wahalan da take ciki ba sai ce to 2000 zaki bani ai inda ke karfi ba daya bane haka suka yi ta kokuwa murda hannunta ya sai da ya zare 3000 daga cikin kudin nan sai wallahi yasin wahalan da kika banda 2000 nake so to amma yanzu 3000 zan tsire tsire 3000 yayi ya watsa mata sauran nan Allah ya isa ba zan taba yafe maka ba kuma ba za ka taba samun nutsuwa ba har kabarin ka ba za ka samu nutsuwa ba daga nan ya shiga ya canza kaya ya fita suna zuwa wajen kowa da Hajjo inda take ajiye abin sayarwanta suka tsaya suna dan hira inda yaran ke jera mata abu suna hira Hajjo ta mika wa Kamila ta ce ga waya na fa da na samu nayi waya bakin ba ni nan banki ba Nokia ne ta mika mata daga cikin zanin ta Kamila ta kare ma wayan kallo bari ke nan ban ba bari dai in sa miki nan ba na sai ki min flash ta mika wa Hajjo waya har bakin mota ta raka ta Habib ma yazo suka raka ta sai da ta tafi sannan suka dawo a gefe guda kuwa washe gari da safe suka kai Aisha asibiti aka duba ta yadda ya kamata bayan an tabbatar da babu matsala buguwa ne kawai aka bata magani na sha da shafawa a wuyan din suka tattaro suka dawo tunda Kamila ta baro unguwan su Hajjo ita kuma take ta tunani cike da mamaki tunani take sosai ba kadan ba me yasa Hajara ko da wasa bata taba nuna mata alamun tana da bukatar wani abu ko neman taimako ba wani lokaci ko abinci Kamila ta kawo masu daga gida ta zo da shi ko da tana so ba za ta ci ba za ta fahimci gashi akwai alaman tana so amma Hajara za ta kice ina yanzu ta san dalili Hajjo inda tana ce wa saka manyan hijabi akwai ranan da ta ce mata baki gajiya da hijabin nan ne kan ko nauyi baya miki ko sau dai ban taba ganin ki da gile ba sai ran da muka fara zuwa makarantar nan ba zan iya ba ki ta fama da manyan hijabai bulum bulum kaman matan ta ka ba murmushi Hajjo ta tace ina saka gilan din sai dai na fi jin comfortable ne da hijabin tana ta tuno da hirin su karo na biyu lokacin da Hajjo ta saka wannan ranan farko zuwan ta university da ta zo da wannan kaya da suka fara lecture ya fado mata are kenan saboda karancin kaya ne yasa take tirsasa wa kanta sa manyan hijabai kenan
mijinta ne yayi sallama ya shigo bata sani ba sai da ya zauna a kujeran da yake kallon ta yace lafiya kike tunani haka duniyan tunani yau kuma ban taba ganin mutum irin ki ba a ce baki da lokaci na kanki sai na saki saki da tunani a zuciya daga gani ba alheri kike sakawa ba kin addabi kanki da yi nan taba nan tunani kawai murmushi ta tace abban walid kenan kenan babu dama mutum yayi tunani sai a canza mishi manufa kuma me zai saka ni tunani in har kaga zai saka ni tunani to zai hana ni kiba ka san idan damuwa ta yi mini yawa ko kuma na saka mutum ya saka damuwa a rai tana hana shi kiba kawai dai tana ma iya kashewa wani abin al'ajabi na gani a yau ina kawata Hajara Kabir da nake ta baka labarin ta tana da kirki da hankali bai amsa mata ba ta ci gaba da cewa na je gidansu yau ba karamin baka ga irin unguwan da suke ciki bane ban kuma sha jinin jikina ba sai da naga gidan da suke na yi matukar girgiza sosai cikin rashi suke zan so ka ga yarinyan nan za ka rantse babu abin da ta nema ta rasa a rayuwar duniya ga ta kullun cikin walwala da farin ciki da kiba da komai har sha'awan suke suranta da yadda take nake komai nata yana burge ni fatan jikinta idan ka gani za ka rantse da girman Allah yar gidan masu kudi ce kuma ka san ko da wasa ba ta bari a gane yanayin da take ciki ko kadan da ta ji shirin yayi yawa ne ta daga kai ta kalli mijinta ita din ma ashe din ma ita yake kallo bata sani ba bai tanka mata bane kawai matsalan ka fa kenan ana baka labari sai ka zura wa mutum ido kaman baka ji ne ba if not me za ka yi shiru if you are not interested ai sai ka gaya mini bar baka labarin ta ina ta zuba surutu baka ce komai murmushi yayi tare da cewar ina sauraron ki ba wai bana haka bane ba za ki gane bane murmushi yayi bakin shi ne kadai ya motsa ya ce to Kamila me kike so in ce miki sai ki bari ki gama maganan ki tukun sai in baki amsa ko kuma mun yi korafi saki ya za tare da cewar matsala ta da ke kenan dogon hirar nan naki baya karewa ki gajarta labari turo baki ta yi hade da gungune tare da cewar kai matsalan ka da yawa to shikenan ina jin ki ci gaba ta kara turo baki tamkar yarinya karama ta ce shikenan ai na gama hirar ba zan yi ba ya nisa ya ce to shikenan yanzu me kike so ai ki taimaka musu in har kin ga suna bukatan haka tunda dai kina bani labarin kirkin da take da shi hankali da nutsuwanta kuma kin ce tana da fahimta kuma da kanki kin ce min kina karuwa da ita ta fannin karatu abinda baki gane ba tana fahimtar da ke taimakon da take miki ke ma sai ki taimaka musu a bangaren da suke bukata ban ce kuma ki na hauka ba domin ke kin iya overdoing tashi yayi haura sama yace ki abu a nitsi ki taimaka musu da abin da ya kamata baki ta turo tare da cewar hakan ma ya zame min jiki ai in dai har suna min hakan ya zame mata jiki in suna magana da mijinta sai ta turo baki ya fi sau goma kafin su gama gashi kuma shi idan ana hira da shi ba mai dadin hira bane ba dogon surutu yake yi ba ya iya kuma shariya ko kuma yace yayi ta mata korafi ita bata iya hira ba sai dai ta ba mutum dogon labari kulu kuwa a gefen ta ta fasa asusun su da daddare cikin ikon Allah kudi dai an tsire wa Hajju na registration an tsire wa Aisha na wayar da ne ko murna sosai suka yi da sauran abin da ya rage kulu ta ce za su kara wasu abu na zarin su domin ta ba wa Maryam da Hafsat su ma nasu kudin gashi kun sun kwana biyu ba su zuwa Islamiya dan an kore su ta ce daga nan sai su hada kayan Islamiyan su su koma daga nan suka ci gaba da cewa ina ganin zamu daina kunu da alale tunda dai Allah ya ce maka na samu kudin da muke nema Aisha ta ce umma a'a mu ci gaba da abubuwan mu koda na wata guda ne dan an samu biyan bukata sai mu ce zamu bar neman kudi Hajju ta ce ni ma dai hakan na gani umma mu ci gaba kawai bayan kwanaki biyu Aisha ta samu sauki ta koma makaranta sun ci gaba da komai nasu ko kallon inda take malam tukur bai sake yi ba saboda kwakwaran jin kunne da principal yasa aka yi mishi ta kullace shi sosai ganin shi ne ganin shi shi ma akan ta aka tozarta shi daga nan uwar shi uwarta ta zo ta yi masa cin mutunci a makaranta a gaban jama'a neman hanyar da zai wulakanta ta yake yi a tunaninsa Hajju ne ta saka sabon hijabin da Habibu ya kawo mata da takalmi bayan ta gama shirin ta ne na zuwa makaranta ta dauko bakin gilashin ta ta saka hadi da feshe turare a jakan da Habibu ya kawo mata ta dauko ta zuba kudin ta ta ciro book din ta guda daya ta rataya
Tsayuwa a jikin madubi ta yi ta karewa kanta kallo ko ba faɗa ba ta san ta yi kyau ta zare gilashin tana kallon kanta ta ɗauko farin fauda ta murza tare da man baki ta karewa kanta kallo haɗi da murmushi tare da mai da gilashin ta idon ta ta fito. To fitowanta ne yasa ni ma na fita na bar ku lafiya sai mun haɗu a littafi na gaba. Kada fa ku manta Cikar Burina kenan tare suke ku nema kawai.